wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyon. A wannan bidiyon mun zo muku da wata channel ce mai matuƙar amfani. Wannan channel ɗin tana kawo abin da ya shafi labaran duniya ne, labaran abubuwan da ke faruwa, labarai dai na ƙasashe da duniya. Wannan channel ɗin sunanta Bbcnews, wacce za ka same ta kai tsaye a kamar yadda na rubuta sunan nan haka sai in yi searching. Ga ta nan Bbcnews. Kamar haka waɗannan bidiyoyin ta fara nuna min, amma dai bata nuna min channel ɗin ba kai tsaye. Idan na ja ƙasa haka, ga nan ta nuna min channel ɗin, ga channel ɗin nan kamar haka yake ganin ta. Ga channel ɗin nan, ga nan daga nan ƙasa ta nuna min channel ɗin. Wannan ita ce channel ɗin Bbcnews. Sai ka shige ta kamar haka. Idan baka danna mata alamar subscribe ba kamar haka, sai ka zo ka danna mata wannan alamar ta subscribe. Idan ka danna alamar subscribe sannan alamar ƙararrawa za ta bayyana haka, sai ka danna mata alamar ƙararrawa kuma sannan za mu saka muku link ɗinta a ƙasan description na wannan bidiyon.